Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allah sarki, mahaifiya mai daɗi. Ali Jita ya gina wa mahaifiyarsa katafaren gida wanda aƙalla kuɗin gidan ya kai miliyan 40. Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mawaƙi Ali Jita yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ya ci zamaninsa, kuma yanzu haka ake damawa da shi a harkar waƙar. Ma'ana dai harkar waƙar bata sake shi ba. Har yanzu ana yayinsa, ana jin sa lungu da saƙo, sai hamdala. Dan ba kowane mawaƙi ne zai samu irin wannan lasin ɗin ba da mawaƙin ya samu, yana jan zaransa. Sai dai a jiya mawaƙi Ali Jita ya wallafa wani katafaren gida da ya gina mahaifiyar tasa. Gida na gani na faɗa na kece raini a shafin nasa na sada zumunta, inda ya dinga shan addu'a kala-kala. Tabbas jiya mawaƙi Ali Jita ya sha addu'a daga bakunan mutane ganin yadda ya sa mahaifiyar tasa farin ciki. Inda yanzu za mu saka muku katafaren gidan da ya gina mahaifiyar tasa, inda ya ɗauko ta ya zo da ita har gidan domin ganewa idanta. Ga kuma bidiyon ku kalla. To wannan kenan, da wannan muke addu'ar Allah Ubangiji ka ji kan iyayenmu, ka kai haske kabarinsu, sannan ka ba mu ikon farantawa iyayenmu, amin. Shin wani fata za ku yi wa mawaƙi Ali Jita? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.